Hussaini Shehu. Malam Hussaini Shehu da Allah yau nawa ga watan musulunci? Ban sani ba. Sunana Sheikh Suleiman Sautu Sunna ba tare local government Kaduna state. Malam Suleiman yau nawa ga watan musulunci? Yau. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Ya sunan malamin? Sunana Alhaji Shehu Company. Alhaji Shehu Company. Da Allah yau nawa ga watan musulunci? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya sunan malamin? Sunana Mudassir. Malam Mudassir da Allah yau nawa ga watan musulunci? Tara. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Ya sunan malamin? Bashar mai jama'a. Malam Bashir yau nawa ga watan musulunci? Yau